Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da zuwa Pi Media Tech. A bidiyon mu na yau za mu yi bayani akan yadda mutum zai saki wannan bashin ko kuma tallafi wanda gwamnati take ba. Amma wannan bashin ko wannan tallafin za a ba kamfanoni ne waɗanda suke da rijista da gwamnati, kamar kamfanoni waɗanda suke da account number nasu, suke da suna da kuma rijista ta CAC da rijista ta haraji wato TIN wato TIN number kenan, da CAC number, CAC number kamar yadda na ce a baya. To wannan tallafi wa'anda kamfanoni da suka mallaki wannan abubuwan da lissafa su ne za su iya samun karuwa ko kuma karuwa akan da wannan tallafin. Sannan kuma idan mutum ya kasance yana da kasuwanci ko sana'a da bai yi rijista akan wannan tsari da suka bada ba, to kada ma mutum ya yi apply dan yana da wuya mutum ya samu. Sannan kuma domin ƙarin bayani ga yadda tsarin tallafin yake, sunan dai tsarin 100 for 100 intervention. Sannan kuma kamar yadda kuke gani ga objectives wato ƙudurori da ake son a cimma game da wannan tallafin da za a bada. Sannan ga wasu bayanai nan da ake cewa key performance indicators, su ma duk dai ƙarin bayani ne, sai mutum ya karanta ya ga shin zai iya cika wannan requirement wato abubuwan da ake buƙata game da wannan bashin. Kuma kamar yadda kuke gani, bashin shall be maximum of 5 million, mafi yawa shine daga miliyan 5 ne. To sannan kuma ya kamata mutum ya dai bincika ya bi bayani tukuna kafin ya cike wannan bashin. Bayan mutum ya gama bin bayanin baki ɗayan shi, sai ya shiga nan wurin da aka sa submit your document, inda yake da kore ko kuma tsawon alama tare da rubutu wanda yake nuna submit your document. Sai mutum ya taɓa wurin sai ya shiga kamar haka. Bayan ka taɓa ka shiga kamar haka, zai nuno ma wuri, gashi nan ya nuno ma email da password. To wannan ɓangare ne na login wato ga wanda ya rijista. Amma ga wanda zai yi rijista bai riga ya yi rijista ba, daga nan ɓangaren sa na dama ga wani wuri nan inda aka rubuta register, sai ya taɓa daidai kan wannan rubutun da aka sa register. Zai nuno mai register new account, gashi nan mutum zai sa first name wato sunan shi, sai other name wato suna na tsakiya, sai last name suna na ƙarshe wato na mahaifi. Sannan ga company name na sunan kamfani, sai nan RC number wato number kamfani da mutum ya rijista da gwamnati da shi. Sannan ga TIN number nan wato number TIN number kenan wadda mutum ya yi rijista da ita, wato number haraji ce ake ce mata ko mene. Idan mutum dai yana da wannan zai sa next, zai ƙara ganin wasu bayanai game da abin da ake buƙata sai ya ciccike irin password, email, gasu nan phone number da sauransu. Bayan mutum ya gama, shi ma zai sa next. Mutum zai ga inda zai confirm na email nashi da kuma inda mutum zai confirm na password wato na phone number nashi, gashi nan za ya verify. To haka dai mutum sai mutum ya ƙara verify and submit. Daga nan shikenan ya kammala, sai mutum ya jira. Tunda mu ba mu cike ba, kuma sun jero mu sun sa incorrect details ɗin nan, gasu nan sun jero su incorrect email address, password, the name empty, phone number must be 11 characters, TIN must be 13 characters, company name or company number is compulsory field. Duk wa'annan dan ba mu cike ba ne, shine suka nuno mu wa'annan. To ga wanda yake buƙata kuma mutum ya ga zai iya, kuma mutum ya ga ya cika sharuɗa na abubuwan da ake buƙata, to sai mutum ya cike wa'annan abubuwan. Mun gode. Ku kasance da Pi Media Tech domin samun update da wasu abubuwa makamantan haka.